Maker Productions. So ko kauna har yanzu ban gane ba, soyayya ce da ni da ke yar baba. Dare ko rana ke nike ta tunani. Fatima Zara ni ke na rushe na, ba da libara na ke nike ta tunani. Na ga soyayya ce ina da yakini, ke nike son aura ta garin ganwata. Gani nan na zauna duniya canza ni, duniyar soyayya ni da Fatima tawa. Gashi nan mun shirya muna soyewa, inda labari na ke nawa ganwata. Fatima tawa kin ji sanyin raina, ya ki zo nan zauna. Soyayya ce kawai ki baiwa masoyi, akan so kauna kin ga babu bulayi. Bashir mai sanki ke yake ta tsumaye, soyayya ce yau da gobe ana yi. Fatima Zara sai ki bashi kulawa. A duniya ta masoya kin je Fatima Zara, a yanzu kin yo dace. Ki Fatima Zara hakan kawai nasara ce, Rabbi shi ya hakunta babu mai muku face. Da soyayyan nan akan ta ba arance. Fatima tawa gaskiya suka furta, inda soyayya ce a zuciya ba wasa. Zani bi ki gidanku ko ina ta atata, zani kai wa masoya suna mini kyauta. Dukkanin na duba har gida can wasa, babu bulayi kina cikin ruhina. Akan tabbas ne ko za mu rika ka garin su Fatima Zara, dan tana kaunar ka. Tunda soyayya ce babu masu hana ka, ka je wurin mai son ka. Sunanta Fatima Zara kungiyar albarka. Ya ta mutunci irin gidan tarbiyya, Fatima Zara kunji mai alkunya. Ko ina aka ganta tana ta biyayya, ko cikin su kawayenta ba ta yin zariya. Duniyar soyayya na gaba bai irin ku. Bashir kai da ce ka samu Fatima Zara, tana kaunar ka ba ta yi maka cara. Batun soyayya kalkayi mata kara, sai ka ba ta din so ita Fatima Zara. Tunda soyayya ce ku yi ta ba arba ku. Fati beauty ni ina gaunar ki, ba dare ba rana ke nike ta tunani. Ko ina in zani ina kallon foton ki, inda soyayya ce dole ba arba mu. Ko cikin yan mata na ga babu irin ki. Godiya zan mika zuwa a gare ku abokanin aiki na. Ko ina kan wasa ko ina kan aiki, kuna gaunata ni ina gaunar ku. Shibo a fansu Khadija ni ina gaida ka. Habibu kana ji aban ruwai daga ka, ni ina gaida ka. Har da galinawa kai ma ina gaida ka. Allah ya bar mu a tare cikin